من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ذل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da kinan gurgumayi a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Litinin 6 ga watan Ramadan shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 23 ga watan biyu miladiya ta 2026. Majlis muna karatun tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Yau insha Allah ta'ala zamu fassara aya daya ita ce aya ta 160 إلا الذين تابوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. Allah madaukin sarki yace illal ladina tabu sai dai kadai wanda suka tuba waslahu suka gyara wa bayyanu suka yi bayani fa ulaika atubu alaihim Allah yace wannan tawagar zan gafarta musu zan yafe musu wa ana tawwabur rahim Allah yace kuma dama ni ne mai lullube zinuban bayi ni ne mai gafarta musu kuma dama ni mai rahama ne mai jin kai ne inji Allah. Wannan ayar tana da alaka da ayar da muka karanta ta 159 jiya inda Allah ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat Allah ya ce hakika lalle da suke boye abinda muka saukar na hujjoji bayyanannu wal huda da shiriya min badi ma bayyanahu linnas Allah ya ce wannan malaman da suke boye hujjojin da muka turo da shiriya bayan mun riga mun yi bayanin sa dalla dalla ga mutane fil kitabi Allah ya ce cikin littafi ko da littafin alqur'ani ko kuma littafin at-taura ko littafin injila ulaika yal'anuhumullah Allah ya ce irin wannan sune wadda Allah madaukin sarki ke tsine musu albarka wa yal'anuhumul la'inun kuma masu tsinuwa cikin halittun Allah daga mala'iku zuwa aljanu zuwa mutane zuwa dabbobi suke tsine musu albarka to da Allah madaukin sarki yayi tofin ala tsini ma wayannan mutanen wadda suke boye shiriya suke boye ilimi suke ɓoye hujjoji daga Allah in ma wannan al'ummar ne ko kuma malaman Yahudu da malaman Nasara wadda suke ɓoye sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cikin littafinsu na Attaura da littafinsu na Injila ko kuma suke ɓoye ababen da suka zo na shiriya da ke cikin littafin Qur'ani wadda dama tsohon alƙawari na Bible ko sama alƙawari ya tabbatar Allah ya ce to na tsine musu albarka matsina sun tsine musu albarka da yake Allah madaukin sarki mai rahama ne Allah mai jin kai ne Allah mai tausayi ne ba so yake ga ya azabtar da bayi ba sai Allah ya istisna Allah ya ce to akwai wadda ba sa cikin wannan tsinuwar kamar ka tambayi Allah su waye sai Allah ya ce illal ladina tabu kadai wadda ba za su shiga cikin wannan tsinuwar ba su ne kadai wadda suka tuba sun san sun wa Allah laifi to sun tuba da suka tuba wa aslahu Allah sai kawo sharadi bayan tuban ba shine kadai zai sa su samu tagomashi wajen Allah ko su samu tsira ko su samu afuwa ba Allah ya ce bayan sun tuba bisa laifin da suka yi wa aslahu Allah ya ce su je su gyara barnar da suka yi da sai sun gyara barnar sai sun inganta ta bayan wannan gyaran wa bayyanu Allah ya ce abin da suka ɓoye ɗin na ilimi su bayyana shi idan al'ummar manzon Allah ne to su fito su yi bayanin abin da suka ɓoye jiya ko shekaran jiya ko bara idan kuɗi aka ba wa mutum idan son zuciya ne idan ɗan cefanansa ne Allah ya ce to ya zo ya yi bayanin abin da ya ɓoye idan Yahudi ne ya zo yi bayanin abin da ya ɓoye idan Banasare ne ya zo yi bayanin abin da ya ɓoye Allah ya to irin wannan da suka cika wannan sharuɗan na farko sun tuba na biyu sun gyara na uku sun bayyana Allah ya to fa ulaika atubu alaihim wannan tawagar da suka cika wannan sharuɗan guda uku
Allah ya ce ina mai yafe musu zunubansu, zan yafe musu. Sannan dan ka tabbatar da Allah ya isa yi, sai ya ce wa ana tawwabu, Allah ya ce ni kuma ni ne dama mai gafartawa bayan laifukan da suka kuma ni aka wa laifi. Arrahimu, Allah ya ce dama fa rahamata tarin jaye fushina, ko da sun min laifi Allah ya ce zan yafe musu, zan gafarta musu. Allah ya sa mun dace. Imam Sa'idi, Sheikh Nasir Sa'idi a cikin littafin sa na tafsiri Tafsir Karimur Rahman fi tafsir Kalamil Mannan, Tafsir Karimur Rahman fi tafsir Kalamil Mannan, shafi na 70, yake cewa abinda Allah madaukin sarki ya faɗa a wannan ayar a ibratu bi umul lafzi ne la bi khususis sabab. Lafazin ya shafi kowane mazinibi. Kabar ayar bayan kowane mutum yau Allah laifi, imma laifi karami, imma laifi babba, imma laifin da ke da alaka da boye ilimi, ko laifin da bai alaka da wannan kamar zina ko ƙarya ko sata ko munafurci ko abin da ya babu haƙƙin mutane kai, sai ya ce to wannan ayar tana shafansa. Mutum ne ƙarya, ayar nan ta shafe shi. Mutum ne ya gulma, ta shafe shi. Mutum ne ya zina, ta shafe shi. Allah ya ce to ka tuba, ka gyara, sannan ka yi bayani a abin da ake da buƙatar bayani. Ba kowane laifi ne za ka yi ana buƙatar ka yi bayani ba. Malamai suna cewa idan laifin da ka yi yana buƙatar bayani, to dole sai ka yi bayani. Ka zo ka zauna a waje, ka samu bawan Allah na ƙwarai, ka ɓata shi kaca-kaca. Ai wani mutumin banza ne, ai fasiki ne, ai ba mutumin ƙwarai ba ne, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Ka gama ka tashi. Idan ka je gida ka tuba, ka ce ya Allah na gyara ba zan ƙara yi ba, baka isa ba sai ka zo wajen ka bayyana. Ka ce jama'a ina wadda muka zama majalisa jiya, waye da waye ba sa na a ce waye da waye ce Allah ba nan ba su waya kira su duk ku zo muna da meeting. Jiya na kirawa sunan wani na ce kaza na ce kaza na ce kaza, wallahi ba haka bane. Ƙarya na masa, shari na masa, magana na faɗa jiya kar ku ɗauke ta, maganar yau ce maganan ƙwarai. Ka yi bayani yadda ka fenta shi baƙi ka kuma ka fenta shi fari. Idan ka ce ka tuba tsakaninka da Allah, wannan na kallon shi fasiki, wannan na kallon shi munafiki, wancan na kallon shi makareci, wancan na kallon shi mazinaci, ai barnar da kai tana nan. Sai Allah ya ce to wa bayyanu, ka yi bayani dan a dina kallon sa. Dama kai kasa ake kallon shi baki, to ka sa a fara kallon shi fari. Amma akwai abin da bai buƙatan bayani, dan idan ka yi bayani illa za ta fito. Misali, mutum ne ka saci kuɗin shi bai sani ba, ko ka mai sane bai sani ba, ko ka mai damfara bai sani ba. Idan ka tashi ka maida masa kuɗin ya koma hannun shi, ba sharaɗi sai ka gaya masa ba, dan wani abu da bai shafi alaƙa na shi da wani ba. Sai ka ce wani dan ba na akawun nan ba kan cewa maka Ramadan Karim, kai kuma kana nufin sata. Akwai sata Karim ne? Yanzu kaga dama dubin shi 20 ne ka sata, sai ka tura mai Ramadan Karim 20,000, zai ta maka addu'a, kai free. Saboda idan ka ce mishi ka saci kuɗin sa, duk lokacin da aka masa sata wai zai fara tunani kai. Mace ce take satan kuɗin mijinta, idan ya aje kayan shi a riga sai ta ji wa'azi ta tuba, ba wanda ya sa ta masa bayani, dan idan ta yi bayani ran da ɗan shi ya sata ma take barauniyar, kuma daga ranar ba zai ƙare da ita ba. Kawai daga ya zo ya aje riga, abin da zai dama kan abin da ya aikata wanda ya wuce. Wale kula'u ani dham, sannan ya ciratu in yana kan yin laifin, ya ce ya Allah na daina, Allah na tuba, Allah ba zan ƙara yi ba. Wannan karan tuban ya fara aiki daga kanshi. Idan giya ce fara aiki daga kanshi. Idan ƙarya ce kana cikin aka ce wani ittaqillaha, sai ka ce gaskiya ne. Kada ka ce bari in ƙarasa wannan labarin, a'a, labarin a mai full stop ya tsaya. In ka ce sai ka ƙarasa, to tubar da kai azamari bata yi ba, da ka ciratu daga laifin, sannan ka yi azama, ka sa niyya da kyakkyawan fata cewa in Allah yadda wani laifin ba za ka ƙara yi wa Allah ba, ba za ka ƙara yi ba, insha Allah ka yi wa Allah wannan alƙawarin. Idan tsautsayi ya sa wata ran shedan ya ji hankali ka sake fa, sai ka sake tuba. Shi abin da Allah baya so shine ka ce wai ban tara ka dawo sallah akan lokaci. Ka gane? Shi barnar da kai da to ka gyara ta. Idan azumi ne baka yi, ya zo ka fara.
idan da kaza ne kake yi ka gyara, duk abin da da sakaci ya zo baka yi to ka gyara shi ka koma ka fara yi daidai. Akwai tsayar Allah ya sa wannan ayar illal ladina tabu sai ce me wa aslahu, yace kenan idan mutum ya Allah zinubi bayan ya tuba ana so ya inganta ayyukansa, ya biyo tuban da ayyuka na kwarai. An gane shi aiki na kwarai, innal hasanat yuzhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Aikin kwarai idan kai yana tafiyar da zinubi. Idan kai zinubi sai ka tuba, sai ka bi wannan tuban da ayyuka na kwarai, yanzu wannan aiki na kwarai yana ƙara inganta tubanka tsakaninka da ubangiji. Kina abin da bai dawo yake nufi kada a lokacin da ka ji wa'azi ka ce za ka tuba, idan ka zo yin bayanin kuma sai ka yi ta wani rara gefe. Mun san rara gefe ba? Ga shi dai jiya na ɓoye gaskiya misali, yau sai na zo zan gyara ɓarnar da na yi jiya don Allah ya yafe min. To idan na zo bayani kuma ba maganar rara gefe ba, in ta wani concept a'a, in fito in yi maganan haƙiƙanin abin da shi Allah yake nufi. In na yi rara gefe har yanzu ban tuba ba. Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' da Kamil Qur'an juzi na 2 shafi 167 yace na daga cikin abin da zai tabbatar da tuban mutumin da ya boye gaskiya musamman ya ne shi ya kira abin farkon ya tunatar da mutane sannan ya gini akan shi. Kada idan na zo zan yi bayani sai tafi da cikin musulunci. Allah ka tsare mu ya rabbal alamin. Mutum ya zo ya ɗauki ayar ƙur'ani ya bankara ta yadda yake so don ta dace da son zuciyarsa, wallahi yana fitar da mutum cikin musulunci. Wallahi al'azim. Dan alƙawar alallahi bila ilmin ne, ka faɗi magana akan ga Allah ba da ilimi ba. Da haka idan ka tashi in abin da ka san ka faɗa ya kai ka zuwa ga ridda, to sai ka dawo musulunci farko tukunna, sannan ka dan a sani. Sannan ya ce idan ka gyara ka yi bayani. Sau da cikin mutanen da suke da zunubai, ya ce akwai da zunubin shi yakan fidda shi a musulunci, akwai da zunubin shi bai fidda shi cikin musulunci. Allah ka tsare mana imaninmu. Al-Maraghi al-Misri, ɗalibi Ibn Ashur a cikin tafsirin Maraghi juzi na 2 shafi na 31 ya ce a wannan ayar akwai kwaɗaitar da mu da Allah yake yi da zaburar da zuciyarmu cewa duk abin da bawa zai yi ya ji tsoron fishin Allah. Duk abin da za ka yi, in aka ce za ka yi wani aiki ko da na saɓo ne, wallahi ka ji tsoron saɓon da zai kai ka zuwa ga Allah ya tsine maka albarka. Dan kaga su wayannan wanda suka ɓoye gaskiyan, Allah ya ce na tsine musu, masu tsinuwa sun tsine musu. Kenan zinubi yana kai ga Allah maɗaukin sarki ya tsine wa mutum. Da haka duk yadda mutum zai rayu ya yi ƙoƙari kada ya kai kanshi zuwa ga zunubin da Allah zai tsine masa albarka. Allah ka kiyaye mu. Sannan yake cewa ka ƙaurace wa saɓon. Sannan duk laifin mutum, duk girman zunubin mutum, kada ya ɗeba tsammai da samun rahamar Allah. Shine abin da Allah yake gaya mana. Faufau in ji Allah, masu tsinuwa sun tsine musu albarka. Ai ajiya ba dan muna karanta ayan nan ba dan ka san ayar ce a gaba ba, mewa zaka na ganin wa'annan babu su babu tuba, babu su babu samun rahamar Allah. Sai Allah ya ce a'a illal ladzina tabu. Mu gane rahamar Allah. Shi Allah bai so ka ɗeba tsammani ko ya tsine ma, ko ya yi fushi da kai, ko ya la'ance ka, in dai ka tuba ka gyara, Ubangiji zai kankara wancan tsinuwar, Allah zai kankara wancan yafiyar. Allah ya tabbatar da haka cikin suratul Zumar aya ta 53. Ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim. Da litasliya Allah ya kawo ya ta kira dan a rarrashe ka kai mai laifin. Kuma ya jingina ka kai din cewa bawansa ne fa har yanzu akana mai laifin. Ya Rab, ku je da Allah yake tausayin mu fa. Ka je ka yi zinanka, Allah ya ce ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim. Ce har yanzu dai kai bawana ne, bawan ma nawa ne. Allah ya ce kiranka nake, ka zo in yafe maka. Ya ku dauka ya rayukan ku barna ta yi aikata zunubi, la taqnatu min rahmatillah. Allah ya ce kada ku ɗeba tsammani da samun rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba
jami'an sai Allah ya ce lalle ku duba fa inna Allaha mu'akkidat da su وما كان قول ni kan me laifi ne a wajen Allah Allah ka yafe min ban san ku bola Allah yana ga dukkan fi ni imani me ba ku da laifi a wajen Allah kowa yana da laifi Allah ya kira zuwa ga addinin kafirci tsohon pasto ne da yana pasto yayi ta jamma musulmai sun koma addinin Christianity ko kuma malamin bid'a ne ta kiran mutane zuwa ga bid'a suna kan sunna yace to wannan ayar tana nuna mana fa ubangiji bai ɗebe masa samun rahamarsa ba ya tuba Allah zai yafi masa na ga hirin da aka da pasto kafin Ramadan din nan yake cewa yayi shekara 10 yana kiran mutane zuwa ga Christianity ya zo ya musulunta a hannun Balalau yace yayi alƙawari sai yayi shekara 10 yana kira zuwa ga musulunci dan ya biya bashin wancan barnar da yayi kaga illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu kenan wannan shine tuban kwarai idan kayi barna ka zo ka gyara Allah ka samu dace yace ibnu kathir yace kuma mu al'ummar manzo Allah muka samu wannan gatan al'ummun da suka zo kafin mu idan ka kuskura ka boye ilimi in ka kuskura aka ma tambaya baka faɗi daidai ba yana daga cikin zinuban da kuka tuba Allah ba zai yafe ba ya rab yana cikin zinubin da Allah baya yafewa kawai a zamanin da al'ummar sabiqa in ka kuskura ka irin wannan ka tobarar ka zo ka ce daga baya zaka tuba ibnu kathir yake cewa irin wannan zunubin Allah baya yafe musu su dan kayi wa addinin wata illa ne da ba maganan ka tuba sai dai ka jira ka je lahira ku gama da Allah a can amma mu al'ummar manzon Allah da yake Allah ya san mu masu rauni ne kuma annabin mu nabiyur rahmani al'umma sai zo marhuma sai Allah ya ce to irin ma mu irin wannan kuskuren Allah ya ce mu tuba sai ya yafe mana Allah ka yafe mana Allah ka tsare mu a wannan ayar akwai falala mai girma na bawa ya zama mai tuba zuwa ga Allah kamar yadda muka ce Sheikh Nasir Sa'idi ya ce ayar ba kadai tana magana akan malamai da suka yi kuskure ko kuma malaman da san zuciya ya kwashe su suka boye ilimi bane a'a ayar gamammiya ce tana magana akan duk mutumin da Allah laifi ya tuba kawai Allah zai yafi masa dukkan mu koma kullu bani adama khata'un dukkan mu masu laifi ne babu wanda baya Allah laifi da haka me ya kamace mu mu tuba mu koma ga Allah shine gatan mu shine albarkar rayuwar mu akwai wata kissa wani labari Ibn Kathir ya kawo a tafsirin sa mujalladi na 4 mujalladin sa na karshe kenan shafi na 60 daga Abdullah bin Umair yake cewa lokacin da Allah madaukakin sarki halicci annabi Adam kusa samu ta taburza tsakanin annabi Adam da Iblis har yasa ya ci itaciya mun yi tafsirin nan shekara 4 baya mun yi bayani dogo kai annabi Adam lokacin da ya ci itaciya sai ya ce ya rabbi innaka sallatta alayya iblis wala astati'u an amtani minhu illa bika bayan Allah madaukin sarki annabi Adam ya roke shi Allah ya yafe masa annabi Adam sai ya ce ya Allah kai ka daura iblis ka bashi iko a kaina Allah ni kuma ba ni da wani ikon da zan hana kaina ya sa min in saba maka ya Allah sai da taimakonka da agajinka Allah ka taimaka min bayan ni ya Allah akwai hadari ni da nake da karfin imani ma ya ji hankalin Allah ya magana ƴaƴana kala Allah sai ya ce la yuladu laka waladu Allah ya ce ma ƴaƴanka matarka da zuriyarka ba za a taba haifa maka ɗa ba ai duka mai ƴaƴan shi ne illa wakiltu alaihi man yahfazu min makri iblis wa min qurna'i su Allah ya ce face na yi alƙawari sai na wakilta masa mala'ika da zai zan yana tare da shi zai dinga bashi kariya daga sharrin shedan da kuma abokanai na banza wannan mala'ikan shine a zuciyarka da idan zaka yi sabo zaka ji wani abu yana ce ma karkai annabi ya garwa Tabarani yace a cikin zuciyar mutum akwai iblis akwai mala'ika iblis yana cewa kai zaka ji zuciya suka ce wallahi wata zuciya dama ta ce min karnayi mala'ika ne Allah ne ya sa cikin zuciyarka ya dinga hana ka sabo tun a wannan lokacin Allah ya alƙawarin zai hada mu da wannan mala'ikan dan idan iblis ya samu yi sabo mala'ikan sai ya hana mu qala ya rabbi zidni annabi adam sai ya ce ya Allah a dai ƙara min wata kariyar dan saboda ni na ga sharrin da iblis ya min ƴaƴana Allah ba za su iya ba qala Allah sai ya ce alhasanatu bi ashri amsalha wa aziduha Allah ya ce to duk aiki ɗaya da za ku yi da kai da al'ummarka Allah ce zan ba ku lada guda 10 a madadinta in muka ce 10 ba muna nufin lada ba idan kai subhanallahi daya
Allah zai rubuta maka subhanallahi 10 ne. Allah ya ce sannan kuma bayan haka zan ta ƙarawa wasai'atu biwahida, idan kai da 'ya'yanka kuka yi zinubi Allah ya ce kwaya ɗaya zan sa a rubuta. Ka yi kyakkyawa a rubuta guda 10 a ninka, ka yi zinubi a rubuta guda nawa? Kai in ba Allah wa ya sai wa ɗan adam wannan alfarmar. Duk mutumin da zai ce idan ka masa abu ɗaya, misali in ka bani naira 1 zan baka naira 10, kenan ka bani naira 100 zan baka naira 1000 ne, in ɗan adam ya arziki shi sai ya ƙare. Allah ne kadai yake da taskar da baya karewa. Allah ya ce amuha ɗayan ma idan na sa an rubuta wa ɗanka idan yayi laifin, Allah ya ce kuma yana tuba, Allah ya ce zan sa a goge. Kun gane karatun? Kayi aikin lada guda ɗaya an ninka shi ninki nawa? Kuma an ƙara ninninka shi. Idan kai zinubi Allah ya ce ɗaya zan sa a rubuta, kuma kuna tuba Allah ya ce zan goge. Annabi Adam sai ya ce ya rabbi zidni, annabi sai ya ce ya Allah a ƙara mun da ya Allah. Ƙala Allah sai ce at-taubatu maqbulatun ma damatu ruhu fil jasadi. Allah ya ce kuma nayi alƙawari na bude maka da kai da yayanka kofar ku tuba in yafe muku matkar akwai rai a jikin dan adam yana numfashi. Allah ya ce zan yafe. Ƙala annabi Adam ya ce rabbi zidni, Allah ƙara min dai. Ƙala Allah sai Allah madaukin sarki sai ga annabi ayat da malai karanta mana, qul ya ibadi asrafu ala anfusihim la taqnatu min inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'. Annabi Adam sai ya tabbatar da in Allah da yan shi ba za su shiga wuta ba, dan Allah idan sun tuba zai yafi musu zunubin su gaba daya. Jama'a karatun yau fa akwai dadi. Akwai ta bonanza da zan faɗa yanzu gaba kaɗan, ni ma hadisi yana faranta mare tun kafin na zo. Allah ka datar da mu. Akwai ruwaya da ke cikin Jami'in Tirmizi hadisi na 3537, tana cikin Ibn Majah hadisi na 4233. Ibn Umar yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Dan Umar yace manzon Allah yace ubangiji yayi alƙawarin zai karbi tuban bawa matukar bawa bai zo matakin sharafan mutuwa ba. Ko da an tatso ranka ya zo kirji, kafanka ya mutu, cinyarka ta mutu, kwankwasanka ya mutu, malaika ya ta tsoron bai zo makogoro ba, a zuciyarka baka samu daman faɗa a baki ba sai ka ce Allah na maka laifuffuka barjak, ya Allah ka yafe min duka gafarta min. Kana gama tunanin haka malaika ya zara ranka ka sha. Akwai ruwayar da ke cikin Imam Ahmad hadisi na 11237, tana cikin Sahih Jami' Sagir ta inganta hadisi na 1650. Abi Sa'id al-Khudri yace manzo Allah yace inna shaytana qala, shedan yace wa Allah wa izzatika ya rab, yace ina rantsuwa da buwayarka ya ubangiji na, inji iblisu, la abrahu a'uwi ibadaka ma damatu arwahuhum fi ajsadihim. Yace ya Allah na maka alƙawari wallahi, inji iblis fa yake ga Allah, bazan gushe ba sai na dinga halakar da bayinka, ƴaƴan annabi Adam din nan sai na dinga halakar da su matukar rayukan su na cikin gangan jikin su. Ya ga Allah haka, ba sanadin annabi Adam aka tsine masa ba, yace to ya Allah tunda ka min wannan tsinuwar ni kuma Allah na alƙawari da ni da su ƴaƴan shi Allah mun sa kafar wando daya, wallahi sai na halakar da su. In ka ga na bar dan Adam Allah to ya mutu ne. Qala rabbu, Allah ma sai yace masa wa izzati wa jalali. Shi ce wa izzatuka ya rab ko? Allah sai ya ƙara, Allah yace to ni kuma in ji shi Allah yace wa izzati wa jalali. Allah yace ina rantsuwa da buwayata, in ji Allah ina rantsuwa da girmana, la azalu aghfir lahum mastaghfaruni. Allah ya ce wallahi ni ko bazan guce ba, ina gafarta musu zunubansu matukar sun nemi in gafarta musu. Je ka sa su iskancin, ba dai ƙaryarka ka sa su yi ƙarya ba, su yi zina ba, su yi caca ba, su yi luwaɗi ba, su yi kaza ba, su yi kaza ba, ka je ka sa su. In bawa ka sa shi yayi ya tuba, Allah ya ce ni kuma wallahi bazan gushe ba, yana tuba zan yafe masa. Kuma kusan ƙa'idar Allah ne, idan ka tuba ya yafe ma wajen zunubin, Allah maɗauki sarki ya ce ula'ika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Idan ka yi zunubi ka tuba, Allah ya sa aka goge zunubi don ya wulaƙanta shi ɗan. Kai in Allah yadda ba za mu shiga wuta ba, insha Allah. Kai an Allah yadda ba za mu shiga wuta ba, an sha zo maƙogoro ka ce za ka tuba, a nan ɗin Allah ya hukunta wa kanshi ba zai karɓa ba. Amma in dai rai bai zo maƙogoro ba,
yana ko ina a jiki ka tuba Allah zai yafe maka. Suratul Nisa aya ta 17 zuwa aya ta 18. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب نعم فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. Allah madaukin sarki yace innamat tawbatu ala Allah lilladhina ya'maluna sayyi'at ya'maluna su'a bijhala. Allah yace tuban da Allah madaukin sarki yake karba kadai ita ce tubar da alladhina ya'maluna su'a bijhala. Allah yace tana ga wadda suke wa Allah mummunan aiki ne da jahilci. Kadai tubar da Allah yake karba tana ga wadda suke wa Allah mummunan aiki ne da jahilci. Thumma yatubuna min qarib. Allah yace sannan sai su tuba da kusa fa ulaika irin wayannan mutanen yatubu Allahu alaihim, Allah yana yafe musu zunubansu. Wa kana Allahu aliman hakima. Ai zaka yi tunanin ya kamata Allah ya ce wa kana Allahu gafurar rahima ne, sai Allah ya ce wa kana Allahu aliman. Allah ya san wadda yake tuba a kusa, Allah ya san wadda baya tuba a kusa, kuma akwai hikimar Allah wajen ya ƙi karɓan tuban wannan ya karɓi tuban wannan, shine maganar. Walaysat at-tauba, Allah ce kuma ba a karɓan tuban wadda alladhina ya'maluna sayyi'at, wadda suke munanan ayyuka. Allah ce ba zan karɓi tuban su ba. Yaushe? Hatta idza hadara ahaduhumul maut. Allah ya ce har sai lokacin da mutuwa ta riski ɗayan su, mutuwa ta zo gadan rai ya zo makogoro, kala sai ya ce inni tubtul an, sai ya ce yanzu kam na zub da kaca, wakiltar shedan da nake a ban ƙasa na tuba, yan kwailaye da nake bi na dina, dan 200 da nake dan shasha na dina. Ya tabbata da ya zo makogoro. Allah ya ce a'a, walallazina yamutuna kuffar, da wannan da wadda suke mutuwa suna arnaku. Allah ya ce ulaika atadna lahum azaban alima, wayannan ka Allah ya ce na musu tanadin azaba mai radadin gaske. Arni zai dawo cikin radadin, musulmi kuma zai fita wata rana idan har ya gama zama a cikin wuta iyalukan da Allah ya ɗeban masa. Professor Muhammad Sani Jallemu a cikin faitaccen bayani a da na farko shafin 512 yace in mun kula Allah madaukin sarki ya ce walaysati tawbatu alladhina ya'maluna su'a innamat tawbatu ala Allah lilladhina ya'maluna su'a, sai ce bi jahalatin, da jahilci. Kai ka iya tunanin cewa okay to mun gane duk wanda ya saba wa Allah yana jahili shi Allah zai yafe masa. Ni na san matsayin ƙarya nayi kenan banda ni, na san matsayin zina nayi kenan banda ni, na san matsayin kaza ne kenan banda ni. Yace a'a, ba haka Allah yake nufi ba. Yace abinda Allah yake nufi shine duk wanda ya saba wa Allah ko da ya san hukuncin abun ba kyau, a wannan lokacin da yake saban sunan shi jahili. Kana ƙarya, ka san ƙarya ba kyau, a lokacin da kake ƙarya idan aka ce a nemo jahili a biya ka, in ka kawo wannan mutumin a yi boca a biya ka. Idan mutum yana zina ya san zina ba kyau, idan aka ce ka nemo jahili in har ka samo shi to a biya ka, ka ci kwangilar ka wallahi. Saboda babu mutumin da zai tsaya yana saba wa Allah hankalin shi a kwance, wallahi sai mutumin da ya jahilci waye Allah. Wallahi mutumin da ya san waye Allah, da girman Allah, da azabar Allah, da kunyar Allah yana kallon sa yake yi, wallahi in ba ya jahilci wannan ba wallahi ba zai sabon Allah ba. Idan za ka yi sabon Allah sai ka dinga tunano yanzu fa Allah na kallo na, saman Allah ce ta mun rufi, ƙasar Allah ce fa ta ɗauke ni, mala'ikun Allah fa na kallo na, raqibun yana gefe na, raqibun da atid na tare da ni, kuma nake saba wa Allah,
kuma akwai jahannama fa in na ci gaba fa Allah zai sani nan akwai wuta fa akwai aljanna ci gaba Allah fa zai hana ni in ba ka jahilci wannan abawan me zai ka sabon Allah shi yasa idan zaka yi zinubi wani cikin magabata aka ce masa zaka yi saba wa Allah cikin tabiya ce wallahi ba zan iya ba aka ce me yasa yace to in dai zan yi sabo sai dai da conditions guda uku aka ce me conditions din yace in je ni saman da ba saman Allah ba ta mun rufi in je kasar da ba kasar Allah ba ta dauke ni kuma in je inda Allah baya kallo na in naji na zan yi zinubi amma in dai ba zan cika wannan kaidojin wallahi ba zan yi saba wa Allah ba ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu in mun dauki wannan kaida da Allah ba zai rage mana sabon Allah ba da haka ibnu kathir yace duk mutumin da ya ɗeba tsammani daga rayuwa rai ya riga ya zo makogoro kirji ya riga yayi nauyi hanci ya fara fitar da numfashi da kyar abubuwa na mutuwa duk sun cika kawai ya tabbatar da mutuwan ne shi yasa ya tuba in a ce da Allah zai ara masa wani kwanaki da zai mai da karfe wuta yace wannan in ya tuba Allah ya alƙawarin ba zai yafi ba idan kaga azabar Allah ta dirka koka gadan akan laifin da kake sai kace ka tuba nan ma Allah baya karba ghafir aya ta 84 فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا مشركين جيد فلم يكن ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون ayar ƙarshe cikin suratul ghafir Allah ya ce falamma ra'au ba'sana Allah bayan ya magana akan al'ummu daban-daban sai Allah ya ce akwai al'ummun da muka halakar lokacin da suka ga azaban mu ta zo gadan halakar da su zami qalu amanna billahi wahda ga azabar ta zo sun ganta sai suka ce ya Allah mun yi imani da Allah shi kai ne abin bauta wa kafarna bima kunna bihi mushrikin kuma duk ababan da da muke Allah tarayya da shi mun kafirce musu ba alloli bane Allah ne abin bauta Allah ya ce kash azaba ta zo falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana Allah ya ce imanin da suka yanzu ba zai musu amfani ba ai me yasa saboda ai sai da suka ga azaba ta zo ne suka yi imani sai Allah ya ce haka muke tun al'ummomin da sunnatullahi allati qad khalat fi ibadi Allah ya ce tun da al'ummun da suka gabace ku haka muke in azaba ta zo Allah ya ce ba ma karban tuba wa khasira hunalika al-kafirun Allah ya ce kafirai ma anan suka yi asara ai fir'auna ma haka ne falamma adraka al-gharqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'ila wa ana min al-muslimin qala al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalafaka aya Allah ya ce ba za mu karba ba lokaci ya ƙure azaba ta zo ba maganan karba da haka koda kuwa a ce mutum da lafiyarsa amma ya ga azaba ta zo ya ce ya tuba nan Allah baya karban tuba akwai lokacin da kuma still Allah baya karban tuba Allah ya hukunta wa kanshi haka lokacin da mutane suna rayuwarsu masu da'a suna da'a masu iskanci suna iskanci lokacin da aka tashi wata juma'a kawai sai aka ga rana ta fito daga nan a'a Allah ya ce ko ka tuba ba zan karba ba an'am aya ta 158 تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعد آيات ربك يوم يأتي بعد آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون
Allah ya ce hal yanzurun wai mutane da duk ana cewa mu gyara halin mu koma ga Allah muna ta iskancin nan Allah ya ce wai shin ba wani abu muke jira bane illa an ta'atihumul malaika face kawai wata juma'a su ga malaiku sun sauko aw ya'ti rabbuka ko ubangijinka yazo da kansa ma aw ya'ti ba'du ayati rabbik ko wani sashin ayin ubangijinka yazo shine fitowar rana ta gabas Allah ya ce to yawma ya'ti ba'du ayati rabbika ranar da wani sashin ayoyin ubangijinka zai zo la yanfa'u nafsan imanuha wallahi imani ba zai amfana da rai ba ko tayi a banza ne lam takun amanat min qablu Allah ya ce in dai bata yi imani kafin ranan ba in alamis in jiyan bata yi imani ba a juma'an ta waye gari Allah ya ce ba zai mata amfani ba aw kasabat fi imaniha khaira Allah ya ce ko kuma kafin nan ta yi aiki mai kyau da imaninta Allah ya ce qulin taziru ya Muhammad ce ne musu mi zaman dako inna muntazinu mu ma muna jira ba dai lokaci bane ai rana ba ta ƙarya sai dai uwar ta ji kunya Allah tunda ya ce za a yi wannan juma'an wallahi tallahi sai an yi ta ko kana da rai ka ganta ko kana kabari ka ji an yi tutturutut kai ka san ba bom ya buga ba mala'ika ne musa gaho a mace kake amma ka ji Abu Nu'aym a cikin littafin Sahihatul Awliya mujallad na 6 shafi na 68 da Samarkandi a cikin Tamyi'ul Ghafilin shafi na 68 duka sun kama magana daga Mughis bin Sumay yace kana rajulun mimman kana qablakum yace akwai mutumi da aka yi cikin magabatan da suka gabaci mu kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amalu bil ma'asi bai da aiki sai sabo ka san akwai mutumin da shi rayuwar shi kawai sabo iya aikin alkhairi bai sani ba fa bainama huwa yasiru zata yawmin wata rana na tafiya shi kadai babu kowa tare da shi idh tafakkara fi ma salafa kawai sai birki shi kadai ya tsaya ya tunanin sabon Allah da yake ta yi a baya ni ne nake wa Allah kaza ni ne nake wa Allah kaza ni ne yanzu nake wa Allah kaza ni ne nake wa Allah kaza ya gama lissafo zunuban gaba daya sai ya ce Allahumma ghufranak sai ya ce ya Allah gafararka nake nema Allahumma ghufranak Allah gafararka nake nema Allahumma ghufranak gafararka nake nema yana faɗan na uku ya mutu a wani lokacin fa ghafara Allahu lahu Allah ya yafi masa ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum ina ruwan Allah Allah yana son mu fa wannan yake nuna mana kenan duk yadda mutum ya kai da yawan zunubansa kare na ganin zunubin shi yafi karfin Allah ganin zunubin ka yafi karfin Allah laifin shi yafi laifin zunubin da kai suratu yusuf ayat 87 ya bani yadhhabu fatahassasu يا بني يذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون kaji hadarin kaɗai ba tsammani cewa zunubinka yana da yawan da Allah ba zai yafiya ba yafi zunubin mu idan kana zama arni ne annabi yaqub yace ya baniya yace ya ku ya'yana idhabu fatahassasu min yusuf ku tafi ku binciko labarin annabi yusuf da dan uwan shi binyamin wala tayasu min rauhillah kada ku ɗeba tsammai da samun rahamar Allah mana innahu la ya'su min rauhillahi babu wanda yake ɗeba tsammai da samun rahamar Allah illa alqaumul kafirun sai tawagar da suke arna da wannan malama aqida suka ce mutumin da yake gani akwai zunubin da yafi karfin Allah ya yafi yana fita a musulunci idan mutum ya gama rayuwarsa in a ce yayi barna sama da ta fir'auna wallahi ya tuba wallahi Allah zai yafi masa wallahi Allah zai yafi masa ai kai bawan Allah ne shura aya ta 25 وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون Allah ya ce to dama laifin ba ni akawa ba kuma ka ce in yafe maka Allah ya to na ga dama na yafe wai sai hana ni Allah ya ce huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadi Allah fa shine wanda yake karban tuba daga bayinsa wa yafu an sayyiati ya gafarta laifuka yanzu idan Allah ya ce zai yafe min zunubi na Malam Ibrahim ka isa ka ce Allah a tsaya a duba akwai wanda ya ce Allah a tsaya a duba Fir'auna ya sai aka je lahira sai Allah ya ce Fir'auna tafi jannatul firdaus kai kana nan ka rayu a janget ka isa ka ce ya Allah akwai magana fa magana Allah ya tsaya Fir'auna ne fa in Allah ya ce to shikenan a tsaya a duba Fir'aunan da kai duka
kai matsala ba ta same ka ba matsalar ka tafi ta fir'auna a wajenka ko ba gaskiya bane kai matsalar ka a duba ka yafi na fir'auna a wajenka shi yasa dan Mas'ud yace idan ubangiji zai gafarta wa kowa da kowa da fir'auna da iblis da kowa Allah ya ce a tafi aljanna duka wallahi tallahi Allah bai zalunce mu da muka yi bauta ba idan kuma Allah zai ce da kowa da kowa wuta za a tafi aljannan ba wanda zai shiga kuma Allah bai zalunci kowa ba adalci ya mana kai da kaya duka mallakan wuya ne ya za ka yi Allah ne ya ce kuma ga yadda zai kai suka ce a tsaya a duba Allah ka bamu aljanna riwaya ta tabbatar cikin sahih muslim hadisi na 2702 daga Ghair al-Muzani yace annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi annabi sai da rantsuwa yace na rantsi da Allah inni la atubu ila Allah fil yawmi 100 marra annabi yace wallahi ina tuba in koma ga Allah sau 100 a rana annabin da baya yin zunubi in ma yayi an yafi zaka yi tuno aya ai inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimmu ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima annabin da aka ce in yayi zinubi a baya ma an yafe in zai yi a gaban ma an yafe amma yake zuna ya tuba yake zama zaman dirshan ya tuba zuwa ga Allah sau 100 a rana kai da kullun kana cikin cakwaki ya kamata kai sama da su miliyan ai wani malami ke cewa adadin istighfarin da kai a rana in ya kai adadin sama da ƙasa ba zai wadatar da kai ba dan koda kai ba mai laifin kana ka dauka a wajen Allah annabi da yake neman Allah ya yafe masa bai da zunubi ƙarin daraja yake nema shi tuba ga Allah istighfari da kake yi in kana da zunubi Allah ya goge idan baka da zunubi daraja ka ta dauka a wajen Allah to me asarar ka akwai ruwayar Ibn Abi Talib tana cikin sunan Abi Dawud hadisi na 1521 tana cikin Jami' Tirmidhi ma hadisi na 3006 Ibn Majah hadisi na 1395 yace kuntu idza sami'tu min rasulillahi shay'an nafa'ani Allahu bihi ma sha Allah sayyidina Ali yace duk abin da naji daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah madaukin sarki sai ya amfanar da ni gwargwadon abin da Allah ya so in amfana daga bakin annabi wa idza haddathani ghayru yace amma idan wani manzon Allah ne ya bani labarin wani abu halaftuhu dan ce wani ba tuhumar ka nake ba amma rantse min tukunna dan in yadda dan sami yaqini rantse min fa in halafa saddaqtu yace idan har ya rantse min yace sai in gaskata shi wa haddathina Abubakar radiyallahu anhu yawman yace wata muna zo da sai Abubakar Siddiq sai bani wani labari abinda Abubakar ya bani labari shine qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya ce min inji Abubakar yake ga sayyidina Ali ma min abdin yuznibu dhanban ba za a taɓa samun wani bawa cikin bayin Allah yayi wani zinubi cikin zinubai ba fa yatawaddau yayi alwala fa yuhsinul wudu'a ya kyautata alwalarsa me kyau wa yusalli rak'atayn ya tashi yana fila raka'a biyu wa yastaghfirullah ya nemi gafara Allah illa ghafara Allahu lahu face duk girman zunubi sai Allah ya yafe masa kar ka tsaya tuna to wani kalan zunubi a'a kowane irin zunubi sunan shi in dai zunubi ne in kai sa ba fa ina cewa ka je kai alwala kai nafila bane in tsautsayi ya sa kai to kana da kofar tuba a wajen Allah Allah bai kulle maka ba kai alwala mai kyau ka tsaya ka yi nafila raka'a biyu ka nemi gafar ubangiji ya yafe maka manzo Allah ya ce in kai wannan Allah ya yafe maka sai na Bakar Siddiq sai ya ce sai manzo Allah ya karanta fadin Allah cikin suratul nisa aya ta 110 يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما Allah ya ce wa man ya'mal su'an duk mutumin da ya aikata wani mummunan aiki aw yazlim nafsahu ko ya zalunci kansa da yin zunubi thumma yastaghfirillah sannan ne ma Allah ya gafarta masa to yajidillaha ghafurar rahima Allah ya ce zaka same ni inji Allah fa mai gafarta maka zanubankan Allah ya ce mai jinka kuma mai jinkan kan baka aljanna da kuma aya ɗaya tana cikin suratul ali imran aya ta 135 walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullaha fastaghfiru lidhunubihim ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يسروا على ما فعلوا وهم
يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ما دلا ونعم أجر العاملين. dan Allah ai kabbara mana wannan ayar tana da dadi ya rabbal alamin, tana da dadi wallahi tana da dadi na rantsi da Allah tana da dadi. Allah ne ya ce walladina idza fa'alu fahisha, Allah ya ce wadda suka aikata wani alfasha a rayuwarsu aw zalamu anfusahum, Allah ya ce ko suka zalunci kawunan su wajen min laifi, zakarullaha, Allah ya ce sai suka tuna Allah, kawo Allah laifi sai ka tuna da Allah, suna tunawa da sun wa Allah laifi, Allah ya ce fastaghfiru li dhunubi, suka ce Allah ka yafe min, astaghfirullah wa atubu ilai. Allah ya ce kuma dama wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wai dama wa ya isa ya gafarta wa bawa zunubi in ba Allah ba, wa ya isa? Sai Allah ya ce amma su wa'annan bayin walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, Allah ya ce ba su dawama kan ci gaba da yin wannan laifin suna sani, in suka yi so daya suka tuba, Allah ya ce ba sa ƙara yi, in ƙarya ce ba za su ƙara yi ba, in zina ce ba za su ƙara yi ba, in cace ne ba za su ƙara yi ba, in gulma ne ba za su ƙara yi ba, Allah ya ce ba su dogewa suna yi. In ka yi so ɗaya tsautsayi ya sa ka yi so ɗaya sai ka tuba, Allah ya ce to baka doge kana yi ba, ula'ika wannan mutanen da suke tuba suke denawa jaza'uhum maghfiratun min rabbihim, Allah ya ce suna da sakamako na samun gafara daga ubangijinsu, wa jannatin tajri min tahtiha al-anhar, da kuma wata aljannatayya, wani lambu wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin sa. Aljanna kinan fa, laifi kawai Allah ka tuba baka ci gaba da yin laifin ba, Allah ya ce to na yafe ma, bayan nan na baka aljanna, aljannan ma Allah ya ce wadda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin ta. Abin da yafi komai daɗi a ayar sai Allah ya ce khalidina fiha, in ka shiga Allah ya ce ba za ka fita ba, sai Allah ya ce wa ni'ma ajrul amilina, Allah ya ce ma dalla da aikin masu aiki masu tuba in sun min laifi, Allah ya ce ku tuba ku dina, Allah ya ce ma dalla da tubanku. Allah ka yafe mana. Akwai riwaya daga cikin Ibn Majah hadisi na 4250, Ubaidatu bin Abdullah ya rawaito hadisi daga babansa, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace at-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba la. Manzo Allah yace duk mutumin da yake Allah laifi ya tuba, Allah zai ci gaba da yafe masa kaman bayi da laifi ne. Akwai riwaya dake cikin Jami'at Tirmizi hadisi na 3535, Safwan bin Assal al-Muradi yace inna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min qibalil maghribi, manzon Allah ya ce ta bangaren mafadin rana nan babun akwai wata kofa, khalaqahu Allah ta'ala li taubati, Allah ya halicci kofar ne kawai dan bayi su tuba, arduhu masiratu 70 sana, manzon Allah ya ce fadin kofar a budanta tafiyar da za a samu abin da fi komai gudu, fadin kofar nabi ce sai ya shekara 70 bai kure ta ba. Allah ya bar kofar a bude kawai dan mu tuba, tuban mu ya shiga ta wajen Allah ya yafi mana. A wata riwaya 40 sana, fadin kofar ya kai tazarar tafiyar shekara 40 na kamar wutar lantarki. Kawai Allah ya bar kofar ne dan kada ma tuba na ya tafi, na malami ya tafi a ce kofar ta yi karama, ta wata na gaba, ta na tashi shiga, a Allah ya bar kofar da fadi na kowa ma ya zo ya wuce, Allah ya ce zan karba. Manzo Allah sai ya ce ba za a rufe wannan kofar ba har sai rana ta fito daga wannan kofar, ran da rana ta fito ranar za a rufe kofar. Isra aya ta 25, rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihin fa innahu kana lil ababi wannan Allah da ya halicci bawa ya fa sanin wai bawan. Akwai mutumin da za ka ganshi a waje a riga mutumin kwarai, amma idan ya shiga daki ya kulle ya bude wayarsa. Kun gane karatun? Allah ya ce kai ma na san da kai, wallahi. A waje mutumin kirki, a ɗaki mutumin banza. In ka ƙulla kofa Allah ya ce ka kunna waya, ka gama ka goge browsing history, Allah ya ce a'a, Allah ya ce rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Allah ya ce abin da yake cikin zukatanku da rayukanku Allah ya ce na sani.
ba wai a waje mutanen ka mutane suna kallon ka mutumin kirki kai tsammani in kai kafi kowa sanin kai na kirki ne Allah ya ce in takunu salihina in ku na kwarai ne ciki da waje Allah ya ce to na sani in waje ne na kirki ciki ba na kirki ba Allah ya ce to na sani me ina za a gyara matsalar sai Allah ya ce fa innahu kal awabina ghafura masu waje lafiya ciki datti a waje da kyau a daki ba kyau Allah ya ce to ku tuba ku koma ga Allah ku koma ga Allah Allah ya ce zan yafe muku sai ku dena Allah ya ce shikenan sai a zama bashi ciki lafiya waje lafiya kai ka san Allah ya san bawa saboda bawa ya san kanshi tahrim aya ta 8 يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه الحمد لله نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. Idan mun fahimci wannan ayar kenan masu tuba su koma ga Allah su suke samun aljanna. Wanda yana wa Allah laifi baya tuba aljanna za ta bashi wahala. Amma idan tsautsayi zai sa ko san zuciya zai sa ko sharrin shi zai sa ka saba wa Allah ka tuba zaka samu aljanna. In ka tuba ka alƙawarin ba zaka sake ba zaka samu aljanna. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Allah ya ce akwai da kuka yi imani ka ji fa Allah sai da kira mu da sunan imani mu masu laifi ne fa sai ya ce tubu ila Allah. Kuna da laifuka na sani inji Allah amma ku tuba zuwa ga Allah. Wani irin tuba sai Allah ya gaya maka specification da tubar sai ya ce taubatan nasuha. Tubar da idan an yi ta ba za a koma a ci gaba da yin laifin ba. Asa rabbukum in kun yi haka kuwa ubangijinku zai kankare muku zunubanku wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar zai shigar da ku aljannatayya da koramu ke gudana karkashin ta kaman ka tambayi Allah yaushe sai Allah ya ce yawma la yukhzillahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'a a ranar da Allah ba zai tozarta manzansa da wanda suka yi imani tare da shi ba ga falalarsu Allah ya ce nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim hasken su yana kai kawo tsakanin gaban su da kuma daman su yaquluna rabbana yan aljanna za su na cewa ya ubangijinmu atmim lana nurana Allah ka cika mana hasken namu ya zama hatta gummi ya Allah hatta baya ma ya Allah waghfir lana Allah ka ƙara gafarta mana tunda a duniya mun ne muka yafe mana Allah ka gafarta Allah anan ma sauran ka gafarta mana su innaka ala kulli shay'in qadir Allah ko an zo lahira ai kai mai iko ne bisa dukkan komai Allah sai ya yafe mana sai ya ce to mu tafi aljanna Allah yana son masu tuba ayar haila 222 suratul baqara ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين Allah ya ce wa yas'alunaka 'anil mahid suna tambayanka ya rasulullahi game da hukuncin jinin da ke fitowa mata na al'ada kul ce ne musu huwa adan kasanta ne fatazilun nisaa fil mahid kaurace mata lokacin da suke al'ada wala taqrabuhunna hatta yatahurna kada ku kusanci mata har sai jinin ya dauke ta ga alaman tsarki fa idza tadahharna idan tayi wanka fa'atuhunna min haythu amarakumullah ku zo mata yan naku ta inda Allah ya umarce ku ta gaban su ba ta duburar su ba inna Allah yuhibbu tawwabin lalle Allah yana son bayinsa masu tuba gare shi in sun masa laifi wa yuhibbul mutatahhirin Allah ya sa yana son bayinsa masu tsaftacewa karshe akwai riwayar Al-Husayn tana cikin sahih Muslim hadisi na 1696 yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu rajama imra'atan wata nan manzo Allah wata mata ta yi zina Annabi sai sa aka kawo ta Annabi ya jefe ta thumma salla alaiha
annabi sai ya mata sallar jana'iza fa qala ba'd sahaba wasu sahabbai suka ce ya manzon Allah ya rasulullahi rajamtaha wa sallaita alaiha ya manzon Allah ka mata yi zina ka jefe ta kuma ya manzon Allah ka zo kana mata sallah qala annabi sai ya ce laqad tabat taubatan ta yi wani tuba na gaskiya na tsakani da Allah zuciyarta 100% ta tuba babu rabi da rabi a ciki babu tuban astaghfirullah zuciyar daban babu yana tuba amma ya san gobe zai ci gaba da yi ta yi wani tuban da law fa'alat mithla dhalika 70 maratan taballahu alaiha tuba ɗayan nan da ta yi annabi ya ce da za ta dawo duniya an jefe ta mutun da za ta dawo duniya ta yi zinan nan so 70 tuba ɗayan nan zai gafarta mata duk zunubin ba ta sake tuba ba wannan yake nuna maka idan zaka tuba ka yi tuba ingantacciya zuciyarka ka tuba 100%. kada ka tuba kana tunanin na tuba amma gobe ma zan yi an jima ma zan yi ai akwai tuban da muke haka yi kana tuban amma kai ma ka san an jima zaka sake an jima zaka sake wani kuma yana zunubin yana tuban na sha baku labarin mutumin da sigara a bakinsa yana jin carbi me yake faɗa akwai wani karatu akan tuba amma sai gobe Malam Inuwa ya gaji ni ma na gaji amma gobe in Allah yadda za a ƙara sa wata wutar ka san wutar dama gida biyu ce yanzu na raba wuta ne na bada wannan wutar gobe zan bada wata wuta Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad